yanzu ina taɓa turo yanzu ga ka in baka cikin awo da yara a maka kowa ya riga kanwa. Sai ya ce wai magana banza da yohi ai shi ya tuba wurin Usman Gulma ya tuba wurin sarkin musulmi in ni kwanaki da sata a ga kai ne ya tabbata ba sata ya kai ba ne ce wallahi kyale ni na zaki ka ba son tuwa karata sai na ce yaro da ya kalangu ana ta gini ina zambe sai ka zo ga kana zaki ni ce na zaki na ji sata ka aje ta ka ce ka tuba da zaki shin don ka tsira ciyama ka aje ta ko don ka ƙara daraja ka aje ta ko don ka sake suna ka aje ta in dan ne ka tsira ciyama ka aje na nace to kuma kai sata in ga ma gobe kiyama inda zaka ba ya sauki za ka yi ba ka ce ka littayan ka da wuri har da sabai da ya rubuta nace wallahi har na makwabta an daga ku don ka lillahi kana za ba magana wata ka rage kidin nan Nake na za ki tsaya da yau faɗa ma. Na Sakkwato in ka zama limami na Sakkwato in ka zama malamai karatu tun da ba ka zama sarkin musulmi ba sake da raja za ka yi ba na za ki ɓarawo za a ce ma to mi a ranar barinka. Ban gani ba. Sai ce to wagga da ka ka faɗa min gaskiya ta ka faɗa min kayan kowa ban taɓawa. In yi ta yawo yanzu Sakkwato jibin ɗan banza a ce ina faɗa ma. To na za ki ina son tambayar ka. Duniya ga Allahu gaban za ya aje ta, bai aje tsawon sisin kwabo ba, mai kwanta yana hauka yi wauta. Ko sabrowa ba riƙwanta ai watanni ba iyaka yanzu har da biɗa sharton ka shi ne. Ni ce in kai Allah ya ba mulkin duk duniyar ga, in kai ka faɗi ko ahiyar ga. Iyan ka ba wani suna za su yi ba, ba sake daraja za su yi ba, uban su ɓarawo za a ce mai tuni a ranar barinka. Girma ya faɗi. Sai nan ba ya yi tsoki, ya ce ya ce ba don ya tuba wurin sarkin musulmi ba don ya tuba wurin Usman Gurwa ba shi ne sata bai sa ranar barin ta ba sai ce to zai ya sata an ka kamisi ya an ka kai shi wurin sarkin musulmi ya ce da na kuma ya ba ce ga dan natanwa na za ke wacce kuma za ka tsoro inda kuma ya duniya ta ai kai ka gama kuma tun daɗe wato sa'adda kana yaro matashi don ko suruki na yi ya ishe me shi ɗaure tuke in kwanda yara ana mishi kuwa a wace kuma za ya tsoro in ba kuma lahira ba ai ka gama kuma to sa'an nan sai wata kuwa ya cira sama ya tsalle yawa da zanne ya jayi ga mumijin kudu wai tuba ta tashi yanzu mallami da zagin do kaga kai ne ya bada hoda ya gagal ba ta batun sallah a kai ba Mu kai wannan mun baro. an bakin kauci dan bakin ciki abdu kana ke kidi na Umar duk waɗanda ka sata na san suna ƙasa saura shabure da wai ina guza yake na tambi guza ɗan an gobe na ce wallahi guza kai cakanka duran da guza ya ɗauki ɗan jaba sarkawa na kashe kan nan sai ce ka da ji gambo ai in ka ga guza ya ɗauki ɗan jaba habba kada ya kai ga kai ne wallahi guza bai kai guza ba kaji waɗanda ka sata tsabatan gudu su a sata su sun ka gare ta ka rage kiɗin nan ai ba ga ya za ka na ba magana banza da wahi kana ta kashin wata da gaske Kamar ba ba su na tsara ba. sai ya ce ni in ya taso zai ɗauke ƙoto ya ce da zaren ƙoto da ƙujiyar da a ciki da karu ya ce gamu gaba ɗaya za a haɗe wa'yan targe ya yi kwance in babba kabe na dube dube ka sana ɓagara ba suru ba gamba na tuna ja titi kwarare amale mai kada gaturan makwabta na tabbata Allah bai barin bawa aman kashi na bari ne wata rana an ta sai kasuwar gumi ni dai ina tsaye kai ko kashe kowa ka cewa babu guda mai kawo ceto ina tsaye sai ni ba da bai haka komai aka yi in babu ceto ana wahala ko ba mace ba don ana ta bugu ne kai yana tsaye bugu haihuwa da kwance ko kashin hulun su amsa kai ta tare dutse gaban ba na ga tare ne hakan na likita ya dauko gado na ɗakin jinya da an ka kai ba likita na da wa ciki ne da jahi gaba ne ba ya motsi sai na daga shi da sanu sanu an ka ce a kire gambu mawaƙin su tunda ina nan bai wuce ba sai da na zakari duba hakan na sai ni awani ban sani ba ba na daga shi da sanu sanu sai ni kama bari da ta da haka jini na ido don na zage mai wanda ya shiga hanci min tigire mai
sai na duba hakan gari ga mutane sun rage ni ce kai can na kaina na isa ma kau nan kasuwar gumi zani barin ma kau garin gumi kwance mutane sun kashe ba ina ta ne za ni cewa mugu sai ya tada kai haka ya ce ga mu mai kalangu in dono kadai na kakkada mu na lahe na ban mace ba don kai jama'an ban za su cutan kazanka wajen Allah na tsare gaba wanda karo shi mu wuce shi na tuna kura kyada a zaka kyada bakin bawa na mai karo kyada da ya kure da mamu wata rana an tashe shi lolo zabarmawa na ta zaino ko aka ce ba sun da zabarmanci ba sannan ban sai rigima ko mai ba sannan ga yarbawa na kwalle shi buru kudan ga tawa ban sai yarbanci ko kwabo ba hillani na faɗin gushi ni januwa na ibeti ina tsani duban kula ba sai ga hausa irin mu ihu bara wani ci ayi bannan wancan bawa ba kai ya kai ba to wani na hanga hakan sai yana yanga balle jiwa ko bugawa sai dai nuni sai a bata wala wasu ce shege matsaci har ya shiga jirgi lahiya nan wani daɗi ya kume ni na ce mai biya malla man ka azaka sun cika aiki lahiya lau batun jirgin laka na gambo mai ka ba da shehu a dahe gulbin boka ita na kai na gambo na yi kiran mai raƙuni shehu ko kun kaji na alhaji lingi da bai taɓa takowa gabas ba a yin maka sau dan ga tuwo ga to ta ga yan babban bura ba su fata adadu wallahi mun ci abin sata a gidan shehu ba da halin gara aka ji sunan mai hagu don waɗanda ka sata ne ganga ba don wani sarki ne na ɗino tana kai na gambo wai mini ka mamaki arewa ɓarawan zan ma ba ni suna kilan na ne da hanci ya Allah bar ni hanci hore ba mai yanka da baki da goma ya riga haƙora don ko da gudu ne ya ratsa jan wallahi ana ɗarmin tamanin don ni in ta ga hanci an ce da abi ta yanka a yafai gano a wake nan ga hanci amma kuɗin ka ko suna ƙasa hanci ka san dubin ka ba su abin ga awa gado ga hanci amma da abi ta yanka a yi shi duk mutane na ta cewa to ina ƙaramin yaro haka yanga ba ka barin jan mutane in ya ta ɗiba tumu hanci wannan kowa ba ya kyama sai suna ƙaramin yaro hakan ga kwanci na ina ta da haka sai na tuna tsoho da kwacan ya mugu surka a nan dagi ya tsoho ba ba su ja'e mai shanu noma kai to kan kaɗan babu buru uba na kaji kiɗin yawo da zari ana ta giya banza da yohi mai da ɗan akawa da baika ko mi wa yana san kawai ne ko ga kanan kusa ta gaba kimi za ka ci a shiga hannun da kwacan da sai wata rana an hana ma Umaru kai ya ka yan da yi ne kan magana banza da yoyi yaushe na ne ka kwana kwanta gora ko ga ido na in gano abdu wanda bai da sana abdu dan wadan koko sai ta shiga shagon kama da karbaro duk da su garin koko ne kina kai na kai rage kidin nan sai na ga zama doya da manja a waci bi ni aiki na yin sa a baki kina kai na gamo ba wa milau ma kawo na amursa sai ce ɗin magidara ne na sado su tun kwanan gamba ba don ashe ban kwana na muka yi Allah ya ji kai ne kan da in zo bindiga ta hurce da wannan in na tuno ba zabar ne wani haya sai in na koma kadin ko kun ga raɗin ba ni zumbu Allah ya ji kai ne kan da in zo bindiga ta hurce da wannan amin mallan sai kai na gambo in ana maganar sata da bindiga wallahi ba ni kidi in kai faɗi uku ban kiri zakin tambuwar ba wanga da an mai ka da dauri Allah ya ji kare kan da in zo din daga tahur ce da wannan wai mace ya mara ban ja zai ga umar in tara in ga auta dan na zaka arna ale babba ba ban ci azani ba haran da zan mutu dan na kwa mara ban jan na yau hasana da me agu masu zamba waɗanda kai in sata da bin diga wallahi tsana ne banga arewa na aka yi rura uban na arna kudu ba banga aka ba ko aka zo aka ga kudun can mutai yan kaka ne ana da da uba ne da kwahira bakin taurin duniya duk wallahi duk wanda kare bai wasa ka duk wanda ice bai wasa ka bakin harsashe na wasa ka in an kai to sata da bindiga wani mai gadi da adda ko mai kolo dan gatawa ko dan sanda bai hitowa sai kai na gambo
na tuna da adahe na kire shehu kai shehu da shi Osama zama da kai wai kadin yi daga gare ma magana ba aka kika shehu da shi shehu malin ani maza sata da bindiga yadda ake halibin mutane na tawo mana banzar inda hali na zaka har ma hali babba na zaka an danta hali da kwanan da nan mutu alhaji ba manje da kuma da haka ban kudi 3,000 an yaba 2,000 an ka ban kwanda zaki sabo na yanzu saboda mu kwashe lahiya don ce ba mu gama halin ce Allah wajen ka ali amma ban kudi ni ka wannan kidi ba da dai ji ya gaga ina tsaye in ji gari duk yayi yakwato nace Allah wajen ka ali ba na aje dan tsaye na ka ali ba na aje ci ya irin ka in tayya sata da min daga har kuma in koma na babe da rana ka ta ma zani in yi bakin banki ya karuwa ya sa ai ita na kai na bakin banki ya ce a bashi dole kai rage mu biya bashin matacci amini ya mutu umaru amini ya mutu mai gayyajo suna kasa duka bindiga ta kwashe waɗannan yaushe zane su sau don in ga wasu bindiga ta hurce kacin na kai na gambo ko gada da shi zai ga koda tun gamo sha da mu bara Allah ya je kai ne kan da irzo bindiga ta hurce da wannan bara duk gwamnati na halibin barayi na halibin mutane ne ko ina taba turayen cikin ga ina magana banza da yoshi kai ya mu biya bashin mutane ɗari magware Hidari ya mutu zaki na ladin, mangu ya mutu don uba dogon, daji ya mutu ko ku ji gulbin, boka na ƙasa, ita na kai na gambo. Ina tura ɗan wani bashahar kun Fulani na kashe shi. Sabon shege magambali maza ɗan sani gwara ya umaru, sun Fulani na kashe. Kwabirar in duniya yake ko kura ta san Muhammadu Baba da gadi ya riga tanwa na je mutane su gashi. Na tsara gele na dari ya dari mutane sun gashi. Ina cin ya kidi yawa kada ba ka bin waka. Na tsara gele na dari ya dari mutane ko biyu. Wai ina tsara gele na dari a dari mutane don ga waye an nuna mani da ana kasa manu bilawa can na ba gudo ya mutu mata hasiya kai ta dan zo ga burbu ya iya mu idan na kaina in ne ciji ya dan ta tsajin murau ya mutu mata hasiya kai ba kai ta manu da yungul da ya mutu na kira ya alo dan je gaba na kan ba mutane na kashe shi gamba na kiri kura ta da azika kalba mutane na kashe shi gamba na tuna dan zo girma bai na makera mutane na kashe shi kakan na kaina na tuna mamman dan Fulani ya mutu ba tashi ya kai ba wai ko dan Barno Muhammad ba yana na mugutayya ya kaura doso to na da kanan dan baba Umaru zauro mutane kai kirayi bu wancan na zauro gidan su mutane na kashe shi ina cike adon kashin zama shi ma alero mutane na kashe shi na tuna tsoho baba Umaru majidi an gabatin sata duniya don na ji mutane sun kashe dan siwa wasan da Umaru mai tayi dogo da ji laraba da ni ta yi ni ɗebo 30 ko an kashe wasu an tsare wasu shi kana cimin da 50 in an kashe wasu an tsare wasu idan kwanani ɗaya babu shagu ko an kashe duk jini kana cimin da maikin don ga su gaban zale da birde kasa ta sai kamar dawa ga yashi don kwai cire zata a irina ko kayi kalangai ka cira ni wallahi ba ka sanin sata irina don ba ka sanin sunan barayi kamar wadda da mu ke kiran su ni ne ka karga 100 ma abu daure in karga 100 ma abu sun mutu in karga 100 ma abu na sake ga su gaban zale da birde bari na yake zai kiran su duk kasa da babu barawo ba
ban zuwan ta tunda ba haka nan raina haka so ba ni da yin ga asara ɗaya ko ba ban sai sai ko ba ina isa koyi sun yi kwasa in ji ana ta kyarwa haradu da je kidin nan gwani da amana kujera makka kyauta gara in tuni gari tun ina nesa gaba in galaba ya sun yi mallatun na shiga in ta ki toyi da in ji awana ta kyarwa don uban wani ya koma maciyaci ka tana kai na gamo da na zabura ni sheka da keke lokacin umar dogon da ji na nan sha amma mutuwa na ban taka yake alhaji ta kwashe barayi ta ba mu da shagu yanga tanwa kane shi barawo ya kai mugu ba ya tsoro ba shakkun ɗarmi ya kai ba shakkun kashi ya kai ba shakkun kuwa ya kai ba na ce kauci dan bakin ciki abdu kana kai na gamo dole na ishe shi ya kani ni samu gamo ni tana tunu tsoro ya taba ni sai ta ringa dan gata ruwa ai ba zo a yawo gidan tudu kwata ya kullu da gwadi ne kuta farin baba zai ya makarce an kashe shi da ganga ni taba shi ni ce mu butu na kwanan lahiranka ba isa sauki za ka yi ba ya yi shiru ya sadaka kai kasa ga shi da ƙarhi lahiya lau an haɓa bisa amma babu idanu an makarce sai wata rana ni da mantale wani mugu ya kuturce dan zaga dodo aliyu da shugaba ya baba su ta kira baba tsoho baba ya yi burgushi ma wannan ya kuturce ga su da rai kuma lahiya lau gani ina dawon kiɗin ga aikin komi bai iyawa nace halin duniya nace ka fara gani tun nan da ranka gobe kiyama inda za ka wallahi kana yin kuranka nace baba ka masa latin yau da gobe wata rana ya rike mu to dibi dan sabro da ahwana dibi dan sabro da ahwana yayi wani doro da haka ga gashi da ƙarfi lahi alau Allah ya kai yayi wahi bai miƙewa ga hitan kware nace ka tuba da nan lahira ka to nace amma ko ka tuba yanzu sai dai wata latin don ko maka ka tai in don hada za ka yi maka ba ƙarfi da hali za a yi ba ka zuba lahi inda hali ku kaci abin mayan mutane kaci abin yan yara abin da musulmi ba su kauna mugu shi kan ya yi shiru ya nemi nace ba ruwa na zan wucewa ga wanda Allah ya gwada ma ga yadda ne na yi halau ga shi da kai idan ga ta iya tsugunna sai an ta sai zai wucewa wani ma to ni ba fadaji na an bursa ga tsakanin na da ba ya gani da daddare kawai haka a matwari don haka Allah aje su wai kwatsuwa yana mugun halin ga a gane shi da renai lahiya lau ciki babu kama gambu mijin kudu mai buga gangan masu zamba wani ba son kayan sata yake ba amma don ai sata ne ya kamna inda ya ga jama'a sun yi yakwat ina ga mutane sun yi jangwam ina isa kohi na hawaye sai in ji a wani ta gyarwa in don waɗanga musulmi na yanzu masu da ɗan mata makwabta kuɗin lukudi na aga shagu a tunguna kuwa ba hana ba kai yego wai ina kaddara ya ke wo kada kai ina kaddara ya ke har ma musulmi wai ina kaddara ya ke har ma musulmi na tuna da baka inuwa da kuci yaya dan taure da abu ne isa kai na gamo na tuna da baka inuwa da kuci isa rana ta daraka don dai ni garka uban kulu gare ni daji guda ne da shawarwar lungun mijin na gare ni tsutsan maɗauci wallahi ba wanda Allah bai iya ba abin da aka yi duba hanawa ko bi bonzu mai kalangu ko kuna gobe shi ya ɗauko kankare ne ba azumi ne kawa gudu ba yawan sallah ba daga kai wallahi ba azumi ba da so ba yawan sallah na hamba ya shi ba sallah ne kawa gudu ba Umaru ja ka hasa na bala ba dan imamu ji kalliman wai na ga mutane ba su yan abu ya an motsa za a yan abu sai su hana domin mugunta wai tuno na su ga da ci ji alhaji ina tuna kwana na kayama
gane ba. Umar bai aje gambu mai kalangu. Kyauta mai kuɗi ya sa ya taƙi ta, ya yi bikin dangi ya nema, rai yaran sallah ya nema, amma a baka yau, a baka gobe kuma jibi a yamma, ba gaza ba wallahi ɓarawo, kai ka wannan don ba da gumi ne da ya kai ba. In na tuna guga kare shi ga gari Alhaji Shehu a cida. A waɗa ma ana aya mai mulki na Alhaji Abba, Alhaji Shehu na Alhaji Abba. Dole na ce a ta yi zaƙi sanda Umaru don da zuma aka fara yin ta. Gaskiya na malam ba. Kici da kai na ga Umaru. Duk waɗanda ka sa tara faɗa ma halikun Allah ya game su. Ya kashe shagutun daɗewa. Sata ta koma dubaru. Amma in don a yi sata har Adamu kasa kowa ya tsargu sai waɗanda ka aikin nan na gwamnati masu yi ni ofin rubutu. Umaru. Ide ka mai suleni shi gare ni. Ya an cewa an mai barayi. To hidimar ta adda kwari tare da cicayen hada ma. Waɗanda su ko almajirai na waɗanda ka karanta suwa. Bai magana banza da yohi. Karanta suwa suka. Farza kwayi minista haga shugaba farko hidimar ta ya gwada mai zana musu malantun ga allo. Malamai koyawa da na ne wallai waɗanda ka sata zayawa suke Umar ba kare gobe kiyama inda zamu sai ka ga mutane an kiba su inda baka duk azaza ana ba. Sanda kwaza ka hilin duniya ga yayi bakwai ciki ya ga laihi in bai da idanu bai da baki. Allah sauka na malam ba. Sai ni rahama Allah in ya nemu da Allah haje gammo mai galangu ba don wani aiki mai yawa ba. Sanda ina yaro hakan ga Umaru in na shiga jirgi da garin dole in za ni lolo sai ka ga mata na ta tabi jirgin injin ya dauki gambo dogo mijinku da gambo mai wa ka barayi ni ka ina take ce jirgin ka ta sauke ni duki bakin gidan gumki gumki bakin ba na lolo kairi aji Allah zamna yanzu arna ka giya arna ka shanta Hausa karan bani ka jansu bakan bare nake mu adda giya mu mun ka gade ta mu ana